Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wata hira da aka yi da shi wani tubabban matsafi aka tambaye shi, aka ce a lokacin da kake tsafi wani abun mamaki ne ya taba faruwa da kai. Ya ce daga cikin abin da ya taba faruwa da shi wanda ba zai manta ba na ban mamaki, wata rana ya zo wucewa a ta kofar wani gida sai ya ga wata budurwa tana zaune. Sai ya ce mata, ke me sunanki? Sai ta ce sunana wance. Sai ya ce tabɗi, aikwa gashi abin da nake gani a jikinki an yi miki tsafi, an yi miki sihiri. Hankalinta ya tashi, ta shiga gida da gudu. Iyaye suka fito, ya ce musu ni malami ne, aiki na ne karya tsafi da sauransu. Wannan yar taku kuma a yanzu haka a jikinta akwai tsafi. Hankali ya tashi, ya za a yi? Ce ba komai, da sauki ku kawo ta gidana domin na yi mata magani. Aka kai ta gidan matsafi, ya kalle ta ya ce to wannan aikin nata yana da yawa, sai an yi kwana 40 tana nan gidan yana mata aiki, sannan wanda ya mata wannan aikin fa ba kowa ba ne wanda zai aure ta ne mata wannan aikin. Wa iyazu billah. Abin mamakin anan shine ya ce da dare ya yi ƙoƙari ya zo domin ya yi lalata da ita ta hanyar yadda ya saba. Da zaran ya zo sai ba zai ga baya ganinta, kwata-kwata sai kasa ganinta. In ya shigo ɗakin da take gashi zai ji muryarta, amma kwata-kwata ba zai ganta ba. In ya koma ya yi wani kulumbotansa, ya yi kulumboto, in ya sake dawowa ba zai ganta ba. Abin ya bashi mamaki, washe gari da safe bai tambaye ta ba, amma sai zuba ido ya ga me take yi. Sai ya ga baiwar Allah nan ta riga ta saba, duk sanda ta yi sallar asuba ba ta tashi a wannan gurin, za ta yi ta'addu'a har sai rana ta fito sannan ta tashi. Allahu akbar. Ya ce wallahi wannan addu'ar da take ita ta sa ga hotonta, in yayi kokari ya dauki kwafin hoton a kwakwalwarsa baya daukuwa, in yayi kokari ya zo domin ya tunkare ta baya ganinta. Allahu akbar, Allahu akbar. Yace kuma ba wai ita kawai ba, dukkan mutumin da ya rike addu'a yace wallahi ba sa samun nasara a kansa, domin idan an tura aljanun su je, wasu aljanun ba sa ganin shi, wasu kuma su hango shi a nesa, wasu kuma kwata-kwata su rasa yadda za su yi su karasa gurinsa, domin addu'ar da yake yi ita take kare shi daga sharrin shaidanu. Allahu akbar. Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa shi ya bar tsafi ya dawo ga hanyar Allah. Allah maɗaukakin sarki ya shirye mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.